haya kai ye garkuwan karaye garkuwan karaye mai sulke mai sulke da sunan Allah na tsara zan fara kuma na rera na tura sai na hura a ƙarshen kura na ƙara batuna ne to an ƙare garkuwan ƙaraye na ka kira ɗan babba mu je daji zaki aka ce wa babba ita giwa ko girmanta yana nan ba gaba idan mulki na ce na ishe ɗan babba Muhammad Ibrahim sarki na babba garkuwan ƙaraye Na gida na sarauta ne, mai sulke mai sulke je ga maza dan babba mai sulke je ga maza dan babba garkuwan ƙaraye a gida na sarauta ne mai silke, gode mai silke ke gaba da dan babba garkuwan karaye a gida na sarauta ne. Adilas in sa ka shugaban duka halittu mai ma ka shugaban mu dan na Aminatu har alihi sahabban ka da habitattu tilas in rera baituka na sartattu sannan gaida garkuwan karaye mai sulke Ke gaba da dan babba, mai silke ke gaba da dan babba garkuwan karaye a gida na sarauta ne. Lafiya ce ga maza dan babba sando uban kuda nace ma babba ta ka gidan ka mun sani ba gaba mulki ake gidan su ba wai ne ba mai martaba fa yayi nadin burgewa mai sulke Ke gaba da dan babba, mai silke ke gaba da dan babba garkuwan karaye a gida na sarauta ne. Bulldoza kai kake mu mun karba garkuwan karayen kake ba wai ne ba kana ba mu ko muna yin karba Muhammadu dan Ibrahim babba garkuwan karaye amina gode ma mai sulke Ke gaba da dan babba, mai silke ke gaba da dan babba garkuwan karaye a gida na sarauta ne. mai martaba a sannu mai kakaki mai masu muke kiranta abun mulki mai kara ya kai na cewa jan zaki rumfar gara tana da yoyo kan taki sarkin mu ya san yana mu ya zan kumbu mai sulke Ke gaba da dan babba, mai silke ke gaba da dan babba garkuwan karaye a gida na sarauta ne. Shanu suna rugar fulani kuji zance tasar nono sai yar fulani a fahimce in ka ji gata mata ke yi a fakaice shigo mulki sai dan mulki kuji zance garkuwan karaye da zuwanka na san kauna mai sulke Ke gaba da dan babba, mai silke ke gaba da dan babba garkuwan karaye a gida na sarauta ne. garkuwan karaye Garkuwan karaye, garkuwan karaye garkuwan karaye, na gode garkuwan karaye, lafiya dai garkuwan karaye, lafiya dai garkuwan karaye, tafiya ta gunwa ne garkuwan karaye, kun ji baba na ne garkuwan karaye, gashi bulldoza ne garkuwan karaye, kuma gwarzo
Halimatu ne, garkuwan karaye, Umma sunanki nasa ne, garkuwan karaye, Hawa'u Jidda tana nan, garkuwan karaye, Khadija kuma tana nan, garkuwan karaye, ya mama fa tana nan, garkuwan karaye, Hassan Shamaki yana nan, garkuwan karaye, Aminu Lubudi yana nan, garkuwan karaye, Ibrahim Zagi ma fa yana nan, garkuwan karaye, garkuwa kaya, garkuwan karaye, garkuwa kai, garkuwan karaye, garkuwa garkuwan karaye, garkuwa kaya kai, garkuwan karaye, garba garis to, garkuwan karaye, garba garis fa yana nan, garkuwan karaye, Usbahu kwaram to, garkuwan karaye, Usbahu kwaram fa yana nan, garkuwan karaye, Nasir Hashim karaye, garkuwan karaye, shi yace in yi kai waye, garkuwan karaye, garkuwa fa na kowaye, garkuwan karaye, Usbahu lawan ni din dai, garkuwan karaye, dan lawan kuma ni din dai, garkuwan karaye, dan gidan rara din dai, garkuwan karaye, Moski mai wakar din dai, garkuwan karaye, garkuwa, garkuwan karaye, garkuwa, garkuwan karaye, garkuwan karaye, garkuwan karaye, garkuwan karaye, garkuwan karaye, mai silke, je ka maza dan babba, mai silke je ka maza dan babba, garkuwan karaye a gida na sarauta ne, mai silke, je ka maza dan babba, mai silke je ka maza dan babba, garkuwan karaye a gida na sarauta ne,